Ya, na za ka ne haka kake ta waje haka. ai ni nan gararan ban iska kawai nake. Audio ne kawai ban ma san inda zan je ba wallahi. Yanzu kai na zaka. Ni wallahi yunwa nake da shi. Ka ce duk ɗaya kenan mu je gida zaka ko dai zaka zan je in saya ne to mu je ko dai me ni dai ka dan samu dai mu dan ci. Audio Jungle. ya abinci? To ni fa zan ware. Na mai kira yau. Ya abinci? Kancin banza kanci wari mutum da kudin shi zai sai abinci a shagon nan. Daga ala mai wani gararan ban iska. Da Allah ki sauri ki zo. Ka dawo daga nan ina ganin abincin nan ba ka zo kusa da ni bane abincin nan ma ni ba zan dawo nan. Na dawo amma ba ya kamata ka san fa zan fika ci. Kani da Allah. Ba kuma ka ga mun katan baki wanga da kana ganin baki take. Ba maganar katan baki bane ba kudin ka bane kudi na ne ni zan biya. To gori za ka yi mu? Ba maganar gori bane bai kamata a ce a yanka kaza min kaza ya tashi da kai ba. A dai kawai dai abincin dai. Mai abincin Allah ki sauri. Wannan dai ci da wannan dai kinci Allah kada ya sani. Mai abinci ki sauri da Allah muna dan jin yunwa. Alaikum salam. Ashi Allah. Akwai shinkafa ko? Akwai. Yawa to shinkafa za ki kawo mana. Plate ne ko? A plate guda ɗaya za ki kawo mana. Amma kin ga za ki mana gudunmuwan plate ɗaya za ki yi mana amma. Ki kyauta. So sai ki karo sai ki sa nama guda ɗaya za ki sa. Tana da kirki. Ai bai biyan aka samu ba. Yauwa. Saccen banza ruwan guda ɗaya zaki kawo? Ina zai ma. Kawai dai ina secondary school. Science student na karanta. Gaskiya ne. Ina gaya ma fa. Haka malamin ne geography nan da ya ce haka duniya take juyawa haka. Haka ke ta juyawa. Kaga duniyan daidai nan take da. Juya ta goma daidai nan sai ta tsaya. Gaskiya ne. Ai ba so ɗaya take juya ba idan ta tashi tana ƙara zagayowa. Ya ta juya kamar ba za ta juya ba juyawa take yi. Sai ta dawo. Sai ta zagayo ta zo daidai nan sai ka ji cak ta tsaya. Allah ko? A ce kai ma geography ka Na sai ka karanta. ga. Ni na ne ya rubuta ni na maka.